Ko kin san da cewa yin azumi yana hana ɗaukan ciki? Eh, haka na ji ana cewa wai idan mace tana azumi yana hana ta ɗaukan ciki. To gaskiya wannan abin ba gaskiya ba ne. Saboda wasu suna tunanin saboda idan kina azumi baki cin abinci baki ci baki sha na tsawon wani lokuta to wannan abin ba zai sa ki samu abin da ya kamata ki samu a jikinki ba kuma ba za ki azumi ba. To gaskiya wannan magana ban san inda ku samo shi ba don ba haka ba ne, don haka yau za mu kawo ƙarshen wannan batun. Idan mace tana azumi, idan tana da matsalar PCOS ko high prolactin ko hormonal imbalance, wannan azumin zai taimaka mata ya wanke jikinta, abin da ake ce ma detoxification. Yana taimakawa in akwai wasu toxins, wasu ƙwayoyin cutan da ba a so a jikin mace, yana taimakawa yana wanke shi. Idan mace tana da abin da ake ce ma insulin resistance, zai iya kawo mata ƙarshen wannan insulin resistance ɗin, ko kuma zai iya rage mata wannan insulin resistance ɗin. Bayan nan azumi yana boosting immune system ɗin mace, wato sojojin da ke jikin mace waɗanda suke kare mace da kamuwa daga wani cuta kuma suke haɓaka lafiyar jikin mace, shi ma idan mace tana azumi zai iya kawo mata sauƙin waɗannan abubuwan kuma zai haɓaka immune system ɗinta. Sannan azumi yana balancing hormone, wato idan mace tana da hormonal imbalance wato tangarɗa na sinadaran mahaifa, wannan azumin zai gyara mata waɗannan sinadaran, zai iya dawo da su daidai. Sannan abu na gaba, azumi yana decreasing ɗin ko yana reducing ɗin inflammatory process da ke faruwa a jikin mace idan tana da matsalar PCOS ko high prolactin ko hormonal imbalance. Idan mace tana azumi yanda ya kamata zai dawo mata da shi daidai. Sai dai wani abu, azumin kuma fa yana taimakawa ne idan aka yi shi yanda ya kamata, ba yanda bai kamata ba. Akwai wanda za su ce maka suna azumi ba za su yi sahur ba, sannan bayan ba za su sahur ba idan za su zo buɗe baki za su ci duk abin da suka ga dama. Abu refined food ne, processed food ne, su kayan zaƙin nan, kayan sigan nan, abubuwan da aka sarrafa da sauran abubuwa. Sannan wasu ma ba sa cin abincin yanda ya kamata saboda ba su yi sahur ba, in ma an zo buɗe bakin sun ci abin da bai kamata ba wanda ba zai gina jiki ba. To wa'innan kalan azumin ba zai ma gyara miki jiki ba, sai dai ma ya ƙara lalata miki jiki. Don haka idan kina so azumin ya taimaka miki saboda jikinki ya haɓaka kuma ki samu juna biyu, idan kina da matsalar PCOS ko high prolactin ko hormonal imbalance, to ki tabbata kin yi azumi yanda ya kamata. Shin kina so ki gano yanda za ki ci abubuwan da ya kamata ki ci wa'inda za su taimaka azumin ki yayi yanda ya kamata, sannan ki san abin da za ki ci? To kar ki kuskura ki missing din next post din da zan yi bidiyo na gaba, zan yi explaining abubuwan da ya kamata a ce kin sani, abubuwan da ya kamata a ce kina yi idan kina da PCOS kuma kina so ki samu juna biyu. Kar ki manta a danna like, a danna subscribe, sannan ki yaɗa ma sauran mutane, sannan ki follow ɗina a TikTok